tausaya mana kan so. Aure na dole da ba a so, duba kun saka su a damuwa. La ni dai kai nake so, kar da ka bar ni ban so. Na dauko da kwanso, ku bar ni da wanda nake so. In ma an yi auren to zan kashe kaina. Haƙuri yake zauna a gidan mijinki na sunna, kuma ki zaman lamana domin samun aljanna. Na zan so hakan kiyo, umarnin so ki bi shi, haƙuri sai ki ɗaushi, komai suka sake shi, na san kina da kishi. Umarni na iyaye ki bi shi ki zauna. Zuciyar ki ta daina damuwa, matsayin ki na dan a uwa, taimakon ki zan so ne. Iyaye na taho da shawara, gadiyar konan da kokon bara, shi aure ya wuce wasan dara, ko ba ta wanda ta kira ayi. So na gaskiya babu kuɗi ciki, daina batun sarauta ko mulki, ba su siyan so mai sanya farin ciki, zancen da na yi koyo da zai yi. Sai mana kan so, aure na dole da ba a so, duba kun saka su a damuwa. Zuciya da kai ta saba, zaman wani ba zaman ba, gabar batun su ba in kuma so na ka daina. Lallai ni zan tafi inda ba a sanni ba, ni ma ban sani ba, zan tafi ba a so ba, kuma ba zan juyo ba. Wafi sauki ma mutuwa ta ɗauki raina. Ba iyayen mu ku dinga tausaya mana kan so, aure na dole da ba a so, duba kun saka su a damuwa. Hakan ki dai na fado, bani san ganin ki a damuwa, don hakan ya sa da adimuwa, na fi so ki gane batuna. Kin san ina son ki, biyayya wajibi ne ga iyaye, ki gane faɗar manzo haka ne, baba na san ki bane. Ni kaina rashin ki zai sa da abuna. Ni ba zan iya ba, kuma ba zan tsaya ba. Dan Allah ki duba mai kyawun na haiba, roko na tafiyar nan ki bar ta ki zauna. Ban san ganin ka a damuwa, da ni da kai mun yi shakuwa. Mene kike so ƴar uwa, ni da yake damke amana. Ba iyayen mu ku dinga tausaya mana kan so, aure na dole da ba a so, duba kun saka su a damuwa.